Rayuwa zan yi ƙiyama ita ta sana kuka, mafita annabi shi za ya shigo al'amarina. Ɗa shigo al'amarina, Rasulu kai ne nazarina. Wanda ya yi rai ya mutuwa wadda ba ta raga kuwa, ma'ana Allah kenan shugaban duk mai baiwa. Ya ilahun gafuru kai kake gafartawa, gashi in mun ka nufo ka rabu ba ka mana tsawa. Dan isar annaba ai minna a ƙara mini baiwa, kuma ina mutu sai ɗaha ya zo kan kabarina. Bana mance da salati ba a ƙara wa ma'aiki, alihi har da sahabbai mabiya makin tsarki. Kunga Tijjani da Inyas gumbiya ba ni da birki, maƙiyan ɗaha suke ƙin ko abun bai musu sauƙi. In ko har ka yi musu ka dakata ka ji aboki, in mun haɗu gobe a can ne za ka gane nazarina. Masu kallon mu da hauka yau ku canza mini suna, hankalin ba na buƙatarsa idan zai ƙi gwanina. Ba ka son annabi ni ma ko ka bar al'amarina, maganar kowa ne ko uwa ce da ubana. Ka riƙe duk watin idan ka so tare mu zauna, in ko a'a ka faɗa to daga yau mu raba gona. Na takaicin yin waƙar da ba baitin ka na yi ba, shugaba ai uzuri sheɗan ya ɗora na a turba. Yanzu ƙaunar ku nake ba wai batun su ba ku duba, gunku ne za na yi maula ba wurin ƙyaramce ba. Tunda in mun tafi can ɗayansu ma bai mini rana, rayuwa ta a ƙiyama sadu ta sana kuka, mafita annabi shi za ya shigo al'amarina. Duniyar nan a cikinta wasu dai ba su da dama, wai abun sadaka ko kyauta in har za a yi ma. In ka ce don annabi sai ka ga sun kasa su yi ma. Na ji har annabi Adam don sa'an mai alfarma, komai zan roƙe ka rabu ka yi don annabi nima. Ku ko sai ku yi ta nadama in ko har kun ƙi ku ƙuna. Sa'ad na kiran ku ku tuba,
kwa har kun ƙi ku ƙuna. Ni fa na kasa fahimtar akuya tare da kura, ga su ɗoɗar kan hanya sai ta faman zuba hira. Wai farar tinkiya ta yi furfura ya zan lura, masu so ne ga musu da matsayin abin zara. Anya ko soyayya ce ko fitsara ko katsara, ko ka so ko ka ƙi Rasulu dai maka rana. Wallahi ɗa yayi maka rana, sannan a can zai mana rana. Ban fati Allah ne ba, zana so nan ku fahimta, to ina ne Allah bai kai shi ba, kar da ka furta. In ko har kai maki ne daga nan za ka azabta, gun buƙatar ɗaure ka igiya zan kawo ta. Kaga ɗan yaron da buja sado sai in tarawata, in ka koka mun sai in kawo fetur da ashana. Tambaya za na yi ma aboki kar kai mini ƙarya, yaushe ne za ka mace aboki ko sai ka shirya? In ko har ka mutu to wanne gida ne ba sanya? Na sani ba ka da amsa, to mu je karkashi kunya. Siratillah mai Allah ci za ka yi wa soyayya, mai makullin aljanna sai ya buɗe ta mu zauna. Wayo Rasulun wa Habibi ɗaha buɗe ta mu zauna. Ni rayuwata a ƙiyama ita ta sana kuka, mafita annabi shi za ya shigo al'amarina. Alhamdulillah, kun saurari ƙasida yabon Siratullahi Sa'adatul Khalqi Muhammadu Rasulullah daga Sa'adu na Annabi, wadda kuka sani da Sa'ad Buzai.